ana gane daɗin mace ta idanu, haƙora da baki da dai sauransu. To gashi zan muku bayani a takaice abubuwan da ake gane daɗin mace. Ku sani komai na jikin mace yana bayyana nan take amma ga wanda ya san karatu. Idanun mace suna bayyana yanda breast ɗinta yake da yanayin ni'imarta ta hanyar idanunta kenan. Sannan hancin mace yakan bayyana yanda hips ɗinta yake da kuma tudun farjinta. Sannan girman bakin mace yakan bayyana yadda girman farjinta yake. Sannan yanayin tafiyar mace yakan bayyana adadin kwanakin al'adarta. Sannan yanayin wuyan mace ko tsayin hanci yakan bayyana irin zurfin da take da shi na farji. Sannan yanayin yatsun mace yakan bayyana irin rukunin da mace take, harja ce ko kuma mutawassida ce ko kuma daƙila ce da dai sauransu. Kun gane? Sannan yanayin yatsun mace yakan bayyana irin rukunin, misali kamar yadda na faɗa muku dama. Sannan kai har muryar mace tana da abin da take bayyanawa, muryarta. In kuma kin ce ba haka ba, in kin isa ki ajiye min hotonki a cikin comment section.